na rantse da ni ne na hudu a gidan nan fa na hudu billahi allazi la ilaha illa huwa alaji cutar nan ƙarya ce ya ce wallahi wallahi ƙarya ce na rantse da sirrin da Allah manzo Allah ƙarya ce Allah bai dora mana wallahi wallahi alazim bata zo Kano ba ni kasa Allah so ka nemi hanci da suka yi wajen gwaji ni su suka ja mun musibar a'a eh muke bare wallahi wannan yaran shi baka ga ga mai wannan sai ni abu ga ba biya ga mai wannan ambassador na'am gaba ɗaya family ɗina a ce kana tare da iyalinka a ce ba wanda ya kawo sai kai kadai to ni yanzu tsaya wai ga kurewa wai ni yanzu da nake cikin gidan nan gashi wai ban da ita kuma ni ne wai a depot ɗinku ka ga yadda suke saka kayan leda suna shigowa gurin ku bari kai ka ba da nisa ba suka sun je ɗan gidan mu sun zo an musu test tun da na fara rashin ni farko da ina zazzabi da ciwon kai ba inda nake zama sai aka cinye ba amma ni kai seta min layuka mana na yan gidan rediyo mana na rantse da ni ne na hudu a gidan nan fa na hudu billahi allazi la ilaha illa huwa alaji cutar nan ƙarya ce ya ce wallahi wallahi ƙarya ce na rantse da sirrin da Allah manzo Allah ƙarya ce Allah bai dora mana wallahi wallahi alazim bata zo Kano ba ni kasa Allah so ka nemi hanci da suka yi wajen gwaji ni su suka ja mun musibar a'a eh muke bare wallahi wannan yaran shi baka ga ga mai wannan sai ni abu ga ba biya ga mai wannan ambassador na'am gaba ɗaya family ɗina a ce kana tare da iyalinka a ce ba wanda ya kawo sai kai kadai to ni yanzu tsaya wai ga kurewa wai ni yanzu da nake cikin gidan nan gashi wai ban da ita kuma ni ne wai a depot ɗinku ka ga yadda suke saka kayan leda suna shigowa gurin ku bari kai ka ba da nisa ba suka sun je ɗan gidan mu sun zo an musu test tun da na fara rashin ni farko da ina zazzabi da ciwon kai ba inda nake zama sai aka cinye ba amma ni kai seta min layuka mana na yan gidan